Mutanen Kano Allah ya saka muku da alkhairi kun tabbata mutanen Kano masoya manzon Allah ne ku. Daman ita Kano ba gari bane da fana Wahabiyawa duk waɗannan Wahabiyawan da kake ganin su a Kano ƴaƴan baki ne zuwa suka yi. Kano gari ne na masoya manzon Allah. Musulunci ya shigo garin Kano tun zamanin Sayyidina Umaru. Kano gari ne na masoya Annabi, Kano gari ne na masoya sahabban manzon Allah. Irin wa'annan karnukan Wahabiyawa ƴaƴan baki suka zo suka mamaye Kano saboda neman duniya, saboda neman shuhura, saboda neman girma. Suka zo suka mamaye Kano, kamar ƴan Kano ne duka duk wani Wahabi da ka sani a Kano ba ɗan Kano bane, bakon haure ne. ƴaƴan baki ne suka zo su gurɓatar da ɗabi'ar Kano. To mutanen Kano Allah ya saka muku da alkhairi. Mun tabbatar da cewa ku masoya manzon Allah ne. Yadda kuka kai wannan kasir gumin ba Wahabiyan Umar Rijiyar Lemu kotu akan manzon Allah, to wallahi ku sani Allah na kishi da ku. Wa qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ku dai yi aiki, Allah zai ga aikin ku, Annabi Muhammad za su ga aikin ku, sannan mu'minai ma za su ga aikin ku. To mu mun ga aikin ku mutanen Kano masoya manzon Allah. Allah ya saka muku da alkhairi mutanen Kano. Kun kai Dr. Umar Rijiyar Lemu kotu domin ba manzon Allah kariya, domin ba iyayen manzon Allah kariya. Mutanen Kano Allah ya kare ku ya kiyaye ku kamar yadda Allah ya kare Madinatul Munawwara ta Muhammadin Rasulullahi. Mutanen Kano Allah ya kiyaye ku, Allah ya tsare ku kamar yadda ya kare Ka'aba wacce take garin Makka, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutanen garin Kano Allah ya saukan muku da zaman lafiya da kwanciyar hankali da soyayyar manzon Allah da yaduwar arziki a cikin garin Kano. Mutanen garin Kano kun biya mu. Allah ya saka muku da alkhairi. Dukkan wani makiyin manzon Allah in ka shi a garin Kano wallahi dan bako ne. ƴaƴan baki ne makiya Annabi. Daman abin ya bani mamaki yadda Kano take cike da masoya manzon Allah. A ce irin wannan karnukan Wahabiyawan masu ƴaƴan baki a ce a garin Kano su zo su rinka cin mutuncin manzon Allah, suna cin mutuncin iyayen manzon Allah. To gashi dai yanzu mutanen Kano sun fusata. Ya ku Wahabiyawa ku sani a Kano ba ku da tasiri. Mutanen Kano ba sa kaunan ku. Ku gani mutanen Kano ba sa kaunan ku. Ga malamin naku ma yanzu haka an kai shi ƙara. An kai shi ƙara shi Umar Rijiyar Lemu bisa da cin mutuncin iyayen Annabi Muhammadu, kuma wallahi ƙarshen ku ta zo Wahabiyawa. Ƙarshen ku ta zo a garin Kano. In Allah ya so da kowa sai ya gudu ya balla da shi. In Allah ya yarda a garin Kano sai an rasa samun wani masallaci guda da Wahabiyawa almajiran Yahudawa almajiran Yazidu su zauna suna zagin bayin Allah, suna zagin mutanen kirki garin da duk Afirka ba gari mai ni'ima irin Kano. Duk Afirka ba garin mutanen kirki, mutanen arziki irin Kano. Amma kuma gashi cikin ibtila'i sai aka samu karnuka a garin Kano. Wahabiyawa ɗalibai Ibn Taymiyyah suna cin mutuncin manzo Allah, suna cin mutuncin iyayen manzo Allah. To yau dai mutanen Kano mun gode muku, Allah ya saka muku zakari. Yanwa bari in sanya muku bidiyon da aka kai wannan kasurgumin bakin ba Wahabiye, kasurgumin jahili Umar Rijiyar Lemu, yadda aka kai shi kotu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa daga kotun nan sai prison. Duk wanda ya ci mutuncin manzon Allah, Allah ya sa daga kotun nan sai prison. Wallahi a duniya kun fara gani kenan, wallahi balatana aje lahira. Ya kuwa biya bari samu ku gani. Ana tare da barista Ibrahim Mujaddadi. Wannan lauyoyi jama'ar musulmin Kano masu korafi game da abubuwan da bai dace da tafiyar da shari'a musulunci kamar da muka sani a gaban wannan kotu. Alhamdulillah yanzu gashi an shiga kotu zama na biyu wanda aka shigar da korafi akan masu cin mutuncin iyayen wanda duk musulmin gaskiya ba zai yarda a ci mutuncin iyayen annabi haka ne. To alhamdulillah gashi an shiga kotu. Me za ka yi wa mutane bishara a irin zaman da aka yi? Alhamdulillah dama zama na baya kotu ta ba da oda cewa wanda aka kara na farko wato professor Umar Rijiyar Lemu ya gabatar da kansa gaban kotu. To lauyoyinsa sun gan cewa in ma ya zo gaban kotu ba shi da abin fada. Domin me abubuwa din nan gaba daya a bayyane yake. Babun da ya gaboye musulunci ya karantar da mu duk abin da ya kamata kuma ya sanar da mu hanyoyin da ya kamata mu. To shi yasa suka kawo wani tarnaki daban
suka kawo wata takarda wanda ana cewa sunansa preliminary objection, cewa wai kotu ba ta da hurumin saurare wannan karan da ya gabansa. Shi ne tarnakin da suka kawo yau, domin mai sun san cewa inda har ya gabata gaban kotu yau, to dole ya yi ma kotu bayani karatun nasa da abubuwan nasa yana binciko shi sa abu da gani. Amma dangane da wannan tarnakin da suka kawo a shirye muke, duk wanda yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu ja da baya. Saboda haka kotu ya umurce su ba a bai za su kawo masa takarda ba tare da dalilai da bayanai ba, su je su rubuto cikakken bayani akan abin da suka magana kansa, su sadar da mu. Ni kuma na yi alkawari ce musu tun da dai harka addini ne, kuma wannan addini tamu zai kai mu ga nasara, sati da zai yi ba su amsa. To shi ne aka ba mu dama mu dawo 14 ga watan gobe domin mu gabatar da mukalanmu a British abin da ya faru yau. Shi mai girma barista wani irin bishara za ka? To wannan shine jan lemu wanda ya shahara da kiyayyen manzon Allah, ya shahara da wahabiyanci, ya shahara da koya ma ainihin ɗalibansa ainihin kiyayyar manzon Allah, wanda a wurin suka koyo. Mutanen garin Kano Allah ya saka muku da alkhairi. Yau gashi an kai shi ƙara kotu. Yau gashi an kai shi ƙara kotu. Kuma alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kotu ta hukunta ka. Ai kamar yadda kuka yi ma Malam Abdul Jabbari kuka haɗe mai kai, kuka yi mai ƙage, kuka ce ya zage manzon Allah, to alhakin shi zai ta bibiyan ku, wallahi dukkan ku sai an kai ku kotu. Inda Malam Abdul Jabbari je kuma sai kun ji alfarman manzo Allah da ta sani rijiyar lemu. Sai abin da kuka yi ma Malam Abdul Jabbar Allah na ta kama ku yanzu. Yanzu Allah na ta kama ku. Ƙaryar ku tana ta bayyana kuma Allah na ta tona muku asiri. Gashi yanzu mutanen Kanan da kuka ziga a wancan lokacin kuka tunzira, kuka sa aka kawo Malam Abdul Jabbar aka kulle shi. Yana ƙoƙarin ba tafiyar manzon Allah kariya, kuka ce zagi yake yi. To gashi yanzu mutanen Kanan ne suka gano ku makiyan manzon Allah ne. Sani rijiyar lemu, gashi mutanen Kano sun nuna muku bore ba sa son ka, sun tabbatar da kai makiyan manzon Allah. Wannan turne abun kunya a ce mutanen garinka su yi maka shaida da ƙiyayyar annabi, mutanen garinka su kai ka kotu wai dan ka taɓa annabi, ka taɓa yan annabi, wallahi ka ji kunya. Wallahi tallahi inna shani aka huwal abtar. Lallai makiyinka ya Rasulullah shine mai yankakken baya, wallahi wahabiyawa dukkan ku masu yankakkun baya ne. Wallahi da sani rijal lemu ka ji kunya. Mutanen garinka ba su yi maka shaida da san annabi ba, mutanen garin da kake ba su maka shaida da san iyayen manzon Allah ba, sai gashi an kai ka ƙara ba mutanen garin Kano, masoya manzon Allah na garin Kano. Ba wani mutum bane ba mufradi guda ɗaya ya kai wannan kasir gumun bakin jahilin katan Sani rijiyar lemu ƙara ba, ko ba wani mutum bane sun gulkwara da mutanen Kano ne suka taru suka gane makiyin annabi ne. Wallahi mun tawayen mu da al'umma kai kenan, sai ta gane makiya annabi ne ku, kuma asirin ku sai ya tonu. Sai kun tozarta yadda kuka so ku tozarta addinin Allah, Allah ba zai tozarta addinin Allah ba. Yadda kuka so ku tozarta manzon Allah, Allah ba zai tozarta manzon Allah ba. Yadda kuka so ku tozarta iyayen manzon Allah, wallahi tallahi iyayen manzon Allah ba za su tozartu ba. Man garasa kairan hasada kairan, duk wanda ya shuka alkhairi kuma zai girba alkhairi. To kaga ashe abin da kuke koyarwa ya kai rijiyar lemu, ashe abin da kuke koyarwa ba alkhairi bane. Gashi mutanen garinka, mutanen Kano sun gano cewa makiyin manzon Allah ne kai, gamayyan masoya manzon Allah na garin Kano sun kai ka kotu, kuma alfarman annabi sai ka girba abin da ka shuka da hannunka. Mutanen Kano Allah ya saka muku da alkhairi. Ina kira ga sauran jihohin Najeriya, duk inda akwai wa'annan baƙaƙen mushrikai, duk inda akwai wa'annan baƙaƙen masoya makiya manzon Allah, duk inda akwai su a cikin jihohin Najeriya, kar a bar su a baya. Wannan ana nuna ma 'yan ƙananan alhakin ne kamun a zo kansu. Bari a fara da ainihin manyan naku kamun a zo kan ƙananan, kuma ƙananan za ku gane ba ku da wayo. Daman kun koyo iskancin a wurin wa'annan zindiƙan malaman naku ne.
to bari insha Allah rabbi bari a fara da babban. Daman yanzu a Kano wannan kasar gumin bakin jahilin rijiyar lemu ba shi kuka ɗauka a matsayin shine malamin ku na hadisi na Afirka ba? Malamin hadisi shine malamin da ya bi kowanne a Kano, to bari a fara da shi. Sai an fara da manyan kama a gangaro kan ƙananan kuma makiya manzo Allah ku jira yana nan mutanen Kano za